ta so, amma ana wa bangaren raine da rayuwa. So ne lagon mutane biyun da shakuwa, mai kama dan adam da aljan da beguwa. Domin mu gane so sai mun kara nutsuwa, don dole so shi ke kai mu kokowa. Ina da tambaya, menene farin ciki, mene bakin ciki, ni so zana saki. Shi so baya duba girma, duk sanani ya saka fama. Ba talakan garinmu ba basara ke bare hukuma. Kai shi so daban yake, ba laba koko a fake. So bai san gari ba zai kai ka ina zama yake. Kalamansa da yawa, kullum si ta karuwa. Sun kai koli har sun samin kishin ruwa. Ni kai so da kai nake, ina kake? Ina da tambaya gunka da mun yi haduwa. Na gano masoyi kullum shi in ya tashi bacci, burinsa dai masoyi ya karta kara kunci. Sai ya lalubo waya ya kira shi kin ci abinci, bai dama kansa ya ci ba sai ungwanarsa ta ci. So san bai da tausayi, so san bai da tausayi. In yi taɓa gaza amsar sai ta fada na yi. Ba tsoro yake ba shi ma, sannan bai gudun wasu ma. Zai iya tada 'yan adam duk sayaddan yana da girma. Kullum na tunani sai in ba wasu ma'auni, amsa ta gare shi kullum sai ta fito da rauni. Ni ban gane so ba, ban san ya yake ba, abinda na dan fahimta kansa ne ban rufe ba. Kalmar so tana da girma, tana da fadi, cikin ta kwai nishadi kwai nau'i da fama. Ni ma ɗalibi nake, sannan bincike nake, kullum ne ma nake ɗan wujojin da zan rike. Ba dare da rana na tambaya wa kaina, shi menene so menene ba hadiyana. Amsa guda na san da so sila ne, kuma ma haɗi ne ga wanda duk ya gane. Inda lafiya duniya, kuma lafiya duniya. Ni girman zamani ko kuma garni, na san ba za a rayu a cikin su babu so ba. Midgate Mix.